Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna matsalar surka na marubuciya Anasiya Ibrahim wanda yake zuwar muku daga Hikima TV wanda ni Mama Al-Amin nake gabatar muku da shi. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora muku sabon labari. Hannun Rukayya na ja na ce to amarya mun tafi sai mun dawo. Ta wani maraice fuska ta ce amma gobe za ku dawo. A'a gaskiya ba gobe ba. Ke dai kada ki damu za mu dawo amma ba gobe ba. Rike mu ta da ƙyar ta sake mu muka tafi har ƙofar gida suka kai mu ina shiga gida na ga babu Hanne. Har da leƙo ni sannan ta ja da baya au ƴar nan ke ce a tsohon daren nan ni Hannatu. Sai yanzu kika dawo? Shiru ne mata domin na san yin maganar ba shi da amfani yanzu sai ta ce na yi mata rashin kunya. Da haka na bi ta gefe na nufi ɗaki ina jin ta tana ta mita. A zaune na tarar da Umma sannu Umma yauwa kun dawo mun dawo. Bayan na cire kayana na zauna na rasa ta inda zan fara. Can dai na ce Umma wai ki gaya wa Baba gobe iyayensa za su zo. Shiru ne ina jiran amsar da za ta bani. To ke da kika je gidan biki a ina kuka haɗu? Ai abokinsa ne shi kenan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. A zuci na amsa da amin. Kasa bacci ne ina ta tunani can na ji Baba ya leƙo ya ce ta dawo ta dawo to sai da safe. Sai da safe. Faɗin hakan ya sa shigowa dama wannan yaron ne. To sai da safe kaji. Faɗin hakan ne ya sa shi shigowa dama wannan yaron ne ya gaya mata wai gobe iyayensa za su zo. Cikin nuna farin ciki ya ce kai wannan abu ya yi daɗi. Ganin kamar Umma ba ta yin farin ciki ya dube ta ƙalau kike kuwa. Ni dai a nawa ganin sai na ga kamar abin nan ya yi sauri. Haba Maryam me zai sa ki ce haka? Ai al'amarin Ubangiji baya sauri. Fatan alheri ya kamata mu yi musu. Shikenan Allah ya sa hakan shine alkhairi. Amin ya miƙe. To sai da safe Allah ya tashe mu lafiya. Yana fita ya ga babu Hanne. Wucewa ya bai ko kula ta ba. Dan in ya kula ta yanzu za ta yi mai ɗiban albarka. Ana yi dai da sallah asuba bayan an fito daga masallaci Baba ya gyara murya sannan ya ce Malam Haruna ina son yin magana da kai. Ina jin ka Malam Musa me ya faru? Cikin sakin fuska ya ce ƙawar Rukayya ce za a zo a tambaya yau to amma kada ka ga ban faɗa maka da wuri ba. Ni ma sai jiya zancen ya iske ni. Murna sosai ya sannan ya ce to yanzu ya za a yi? To shawararka nake nema. Can ya nisa ya ce bara yau sai mu jira su in ya so sai a samar musu inda za su kai. Kuɗin shi kenan hakan ma ya yi. Bayan ya sallah ya ji ana buga kofa tashi ya cikin jin bacci ya buɗe kofar dadin Kaduna ya gani. Cikin ladabi ya ce shigo dadi. Hakan ba wai baƙon abu ne a gurin shi ba domin ya san halin dadi in dai ya zo gari in dai yana son magana da kai to har ɗakin ka yake samun ka. Har su mam sun yi magana a kai in zai yi magana da su ya dinga ba su umarni su same shi a ɗakinsa. Sai ya ce ba ruwansa ai ba yaran wani ya je gunsu ba. Zama ya yi sana ya ce ka san dai gunka na zo. Ina so ka gaya min yaya tarbiyyarta yake. Dadi tana da tarbiyya kuma yaya halin iyayenta. Dadi wallahi iyayenta mutanen kirki ne sai da suka dakatar da shi. Dakatar da shi ya ta hanyar ɗaga mishi hannu. Ai abbanku ya faɗa min su. Na rasa shi ne. Abbanku ya faɗa min su. Wannan ba matsala ba ne. Mu dai fatanmu Allah ya sa ta zamo mata ta gari. Hira suka ɗan yi sannan ya tafi yana fita Abdulrazak ya ɗaga hannu sama ya ce Allahumma amin. Yau ba makaranta don haka ina gama aiki ne gidan su Rukayya ina shiga ina ta ce shiga tana ciki. Dama tun ɗazun nake ta fama da ita ta zo ta yi shara ta ce sai an jima za ta yi. Tun da kin zo, ai ta daina wannan banzan baccin. Marmashi ne inna ai za ta daina ina shiga na ɗaka mata duka a firgice ta tashi tana gani na ta ce a'a. Kaga amaryar Abdulrazak, ke wai ba da hankali ne kawai daga za su zo tambaya sai na zama amarya. In kuma su da sauri ta rufe min baki, ke wai haka kika tsani aure? Marmashi ne na ce wannan wani irin tsana? To ba gaci za a yi abu ba kina son ɓata shi da baki? Cikin tsokana na ce saura ke da akunki don na ga har ya fi ki surutu. Dariya Rukayya ta yi ki ce shar me kenan? Ba haka ba ne abin da na gani dai na faɗa. Misalin ƙarfe 4 daidai mota ta yi fakin a ƙofar gida. Sun samu ganinsu bayan sun gaisa suka faɗa abin da suka zo da shi. Baba ne ya fara magana kamar haka. To ni dai ba a nan nake ba, ni ɗan garin Kura ne.
yayyena suna can, kun ga can za ku je. Dadi ne ya ce, ai wannan ba matsala ba ce, sai mu sa rana mu je can ɗin. Baban su Rukayya ne ya ce, ni zan raka ku. Haka aka gama tsaida zancen nan da sati za su je Kura, sai da Sumayya ta kwana 4, sannan muka koma gidanta. Sai da muka wuni sannan muka taho, kamar kar ta bar mu taho. Rana ba ta ƙarya, yau satin da aka ɗiba ya cika, haka ya sa tun jiya dadin Kaduna ya zo. Bayan ya karya ya biyo ta unguwarmu ya ɗauki baban su Rukayya suka nufa hanyar Kura. Cikin ikon Allah sun isa lafiya, an yi musu kyakkyawan karɓa. Bayan an ci an sha ne aka tsaida magana yanke sadaki da dukiya aure Naira 200,000. Yin karɓa yayan baban me ya ce ba sai da ‘yarsa zai ba, don haka kuɗin sun yi yawa. Sai da dadin Kaduna ya matsa sosai sannan ya karɓa. Ko da za su taho sun yi musu alheri daidai da ƙarfinsu, yayin da aka tsaida biki nan da wata 2. Ko da suka taho hanya sosai dadin Kaduna yake ta yabon iyaye. Iyayena ba su da son abin hannun mutane, ga su da karrama ɗan adam. Bayan sun dawo aka sanar da dangi bikin nan da wata 2, tunda Mam ta ji hankalinta ya matuƙar tashi. Da haka ta ƙudiri niyyar sai ta wargaza auren nan ko ta halin ƙaƙa. Umma ta yi murna sosai sannan ta yi fatan alheri yayin da su baba Hanna ake ta habaici. Kwanan dadin Kaduna 2 suka wuce da Abba tare saboda zai wuce Abuja gun wani kasuwanci. Yau tun da na tashi na ji jikina babu daɗi, haka na shirya muka tafi makaranta. Yau ne Sumayya za ta dawo makaranta, don haka cike muke da ɗokin ganinta, ba mu daɗe da zuwa ba sai ga Abdulsamad ya sauke ta. Abu na gani tana ta rikodin yana tafiya, ta yo gurinmu tana zama. Rukayya ta fara kallon ta sannan ta ce, kai Sumayya, wannan jan ko dai an samu ne? Duka na kai mata, to akwai ke ba kya iya gani da ido ne? Kai tsaye ta shiga gidan ba ku salama. Haka ko da ta shiga gidan ta tsaya ƙerere. Baba Hanna ce ta fito a bayi ta ga mace a tsaye ta ce, a'a, wani kike nema? Banza ta yi mata yayin da take bin gidan da wani kallo wanda ake kira da kallon renin hankali. Jan kamar hayaniya ya sa Umma ta fito a ɗakin da ta ce, baiwar Allah ya akai. Cikin isa da tunƙaho ta ce, wace ce babar yarinyar da aka nana wa ɗana? Cikin rashin fahimta Umma ta ce, wane ɗan kike magana? Cikin jin izza ta ce, ai kin riga kin mallake min shi, tunda ya rasa wa zai zaɓa a matsayin wadda zai aura sai 'yar talaka 'yar matsiyata. Tijara sosai ta yi musu sannan ta bar gidan da gargaɗin lallai Umma ta sa ni na bar mata ɗanta. Bayan mun taso daga makaranta ina shiga gida na ji Baba na cewa dama an nace wa mai kuɗi, an yi ban ga aibin mahaifiya ba. Shi yasa ba a kula kowa sai dai mai kuɗi ya zo. Ban kula ta ba na shiga ɗaki, ganin halin da Umma take ciki ne yasa na ƙarasawa da sauri na ce, Umma lafiya? Shiru ta sai da na yi ta yi mata magiya sannan ta faɗa min, sannan ta ƙara da cewa, ki haƙura da yaron nan, kar ki jefa kanki gidan damuwa. Umma zan gaya masa ya haƙura tunda babarsa ba ta so. Ko Islamiyya kasa zuwa na yi, fatana shi ne Allah ya sa yau ya zo na gaya mishi. Bayan sallar isha'i sai ga yaro wai ana sallama da Samad. Ai kamar na yi tsuntsuwa na tashi sama. Ban ko ɓata lokaci ba ne waje, ina zuwa tunda na gaisar da shi ne shiru, yana ta magana amma shiru. Wayarsa ya ɗauka ya haska ni, ganin hawa yana zuba a ido na ya sa shi buɗewa da tambayar me ya faru. Magiyar da ya shiga yi min ne ta sa na tsaida hawayena ta hanyar goge shi. Har ƙasa na durƙusa na ce, don Allah ka rabu da ni. Ni dama na san ba ni da matsayin aurenka. Ni dama na san ba ni da wani matsayi da zan iya aurenka. Kuma na samu. Na sani mu ba masu shi ba ne. Wani riƙo ni na je min da ya sa ni yin shiru ba tare da na shirya ba. Ɗago ne ya yi sannan ya fara magana, kar ki min haka. Kuma ni ban ce ba na son ki ba, don haka duk wanda ya gaya miki ƙarya ne. Ba ƙarya take yi ba. Shiru ya yi da jin wannan furucin nata. Ya ma rasa ta inda zai kamo ya haɗo bayanansa. Ganin ina ƙoƙarin tashi ya sa shi magana, ki fahimce ni, ki yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba. Nan ya yi ta rarrashinta sannan ya ce ta yi masa magana da Umma, da ƙyar na lallaɓa ta fito. Da cewa ta yi ba inda za ta, har ƙasa ya durƙusa ya gaida Umma sannan ya ta ba ta haƙuri da alƙawarin insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ko da ya je gida kai tsaye ya nufi ɓangaren antinsu, yana shiga ta ce lafiya?
baka kwanta ba? Cikin jimami ya nemi guri ya zauna gabaki ɗaya ransa ya gama ɓaci. Ya ma kasa magana. Ganin hakan da ta yi ta ɗauko ruwan sanyi ta bashi karɓa ya sha sai da ya ɗau wasu mintoci. Sannan ya ce anty mom ce, sai kuma ya shiru. Mom ce me ta yi? Nan ya sanar mata da komai. Lallaɓa shi ta ce ya je ya kwanta. Ta jawo shi sosai amma gudun kar ta haɗa mata da mijinta. Hakan ya sa ta ce za ta same ta. Washegari bayan an gama karyawa kowa ya kama gabansa, anty ce ta ce gaskiya mommy abin da kike yi bai dace ba. Ya kamata ki kiyaye don kin fi kowa sanin in ya ji akwai matsala. Sannan ina gargaɗin ki da kar ki ƙara zuwa gidan su yarinyar nan. Idan ya san hakan ba za ku kwashe da kyau ba. Har ta gama ba ta tanka mata ba domin ko tankawa ma ba ta yi ba. Ko da Umma ta sanarwa da Baba zuwan mahaifiyar Abdulrazak bai nuna damuwa ba sai ma haƙuri da ya ba wa Umma. Yau ko da ya je ofis bai yi wani aiki na kirki ba ya kasa nutsuwa. Wayar sai ya jawo ya danna kiran Abdulsamad yana ɗagawa ya ce, ka koma aiki ne a sai sati mai zuwa. Shikenan in baka komai ka zo ina son magana da kai. Shikenan jira ni nan da minti 15 insha Allahu zan ƙaraso. Ya ƙarasa cike takardar ture takardun ya gefe, ya jingina da kansa akan kujera, jin buga kofa ya sa shi ɗago kansa sannan ya ce shigo. Ba ɓata lokaci ya shigo, mazauni ya yi wa kansa sannan ya ce lafiya kuwa? Na ga ka yi min kiran gaggawa haka. Nan ya faɗa mishi komai da ya faru. Abdulsamad ne ya ce wai su meye damuwarsu? Yanzu tun kafin ta zo sai ta fara fuskantar matsalar sarka? Mai yasa Mom za ta je gidan? Za ta sa iyayenta su fara kokonto akan aurar da 'yarsu. Shiru ya yi kafin ya fara rarrashinsa akan ya yi haƙuri yau ban je makaranta ba, saboda ba ni da lafiya. Gidan ya Amadi ina shiga Nabila ta taho da gudu na ɗauke ta. Anti Mardiya ce ta ce me yasa kika ɗauke ta tun jiya nake ta fama da ita ta zo gidan. Ta ƙi. Dariya dai na ce za ta zo ne kuma ai tana zuwa. Anti ina wuni? Lafiya lauya su Umma da Mama. Lafiya suke sun ce a gaishe ku ke da yara. Muna amsawa. Wai ga daddawa in ji Umma. To ki ce an gode. Murmushi ne ban daɗe ba na tafi gida yau gabaki ɗaya Mom ta kasa sukuni. Ji take yi kamar an faɗa wa Abba. Rai ba daɗi ya shigo gidan gashi baya so a fahimci hakan. Hakan ya sa yana fitowa daga wanka ya yi kwanciyarsa a gado. Rashin ganin sa gun cin abinci hakan bai mata daɗi ba amma gudun kar ta yi magana antinsu ta yi faɗa shi ne ya sa ta yi shiru. Ana gama cin abinci Abdulhakim ya hanyar ɗakinsa. Anti ce ta ce ina za ka? Anti gun ya zani. Na ga ko ƙalau yake? Shiru ta yi mai yana zuwa kamar yadda ya koyar da shi wato bugu ɗaya. Yana jin haka ya murmushi ya ce shigo. Da gudu ya zo ya ɗane cinyarsa. Me yana ka fitowa cin abinci? Na ƙoshi. A ina ka ci? A gidan yayanka da ya yi amarya. La yaya me yasa baka zo mun je tare ba? Ka bari za ni da kai wata rana. To shikenan. Ganin kofar a buɗe shi ne ya sa ta shiga kai tsaye sallama ta yi amsawa ya cikin girmamawa. Ya tashi zaune. Barka da dare anty. Me yana ka fitowa cin abinci? Ba komai. Na je gidan Abdul ne a can na ci. Shikenan. Abdul maza ka je ka kwanta. To anty. Ya fita. Kana ji na ko? Na same ta mun yi magana don haka ka kwantar da hankalinka. Ba abin da zai sake faruwa insha Allah. Kuma ba na son kana sa wa kanka damuwa ka ji ko? To anty. Tashi ta fice ta ce mu kwana lafiya ya ce Allah ya sa. Yau sati na ɗaya ban je makaranta ba saboda ba na jin daɗi. Don haka yau na matsu na je makaranta. Tuni na shirya ina shirin fita Ruƙayya ta shigo don haka muka yi Umma sallama muka yi gaba. Ba mu daɗe da isa ba aka shiga aji sai da muka fito muna zaune Sumayya ta ciro wasu ƙwallaye. Ta turo wasu ƙyallaye to ga anko na fitar mana. Sun yi? Ruƙayya ce ta karɓa ta ce kai Sumi wallahi sun yi kyau. Nuna min ta yi amarya kin ga kau da kaina ne ta wani ɗauki shewa. Za ma ki daina ne ankon atamfa ne da material. Sai wani les. Sumayya ce ta ce Ruƙayya in Abdul ya zo ki nuna mai. Dan kin san hali in an ce ta nuna mai ba za ta iya ba ta ce ƙwarai kuwa saura in ya zo ki ƙi tura min in zo. Har muka taso ban ƙara cewa komai ba. Yau ana sallar magariba Ruƙayya ta zo gidan ta yi zamanta. Ai kuwa sai ga yaro ya salama wai ana sallama da Samad. Cikin ɗauki da zaƙuwa Ruƙayya ta ce ka ce tana zuwa.
Yaron na fita ta ce sai kin taho. Na je karɓo na al'ada wato kuɗin anko. Tana zuwa ya ce a'a yau ƙawarmu ce ta kawo ziyara. Cikin barkwanci ta ce ni ce abokinmu. Gaisar da shi ta sanan ta ce ga kalar ankonmu za ka yi wa amarya. Ko ka yafe ba sai ta yi ba. A ya haka amarya ba anko. Sai ma mu yi muku yadda zai wadatar. Murmushi ya yi sannan ya furta iri ɗaya. Me ka ce a'a ban ce komai ba. Kalolin sun yi amma a yi min afuwa zan kawo. Hakan da ya faɗa ya sa ta yin dariya. To sai ka kawo, sai da safe to Allah ya kai mu. Tana tafiya sai ga Samhat ta taho gaisar da shi ne sai na yi shiru. Wayarsa ce ta shiga neman taimako. Hannu ya sa ya ciro ta a aljihu cikin girmamawa ya ce halo Abba, barka da dare, barkanka dai. Kana ji na ko? Na kira wayar antingu ta ƙi shiga ka ce mata ta zaɓi ƙasar da za ta haɗo lefe sai mu haɗu a can. To Abba zan gaya mata shi kenan sai da safe Allah ya tashe mu lafiya. Bayan ya ajiye wayar ya juyo ya kalle ni nawa ne kuɗin ankon. A bazata na ji tambayar ban taɓa tunanin zai min ba. Gani nake sun gama zancen da Ruƙayya. Nana ta tambayar ya kuma yi da ƙyar na haɗo wasu ragoyin yawun da suka rage min a bakina na ce, ka ba da abin da ya samu ni fa kunyar nan ta yawa ya kamata a rage ta. Cewar Abdulsamad. Na yi shiru na kasa yin magana, yau ba za a mun hira ba ne? Girgiza kai ne. Zancen anko ya sa kin zama kurma ko a ba haka ba ne to yaya ne? Ganin ba ni da niyyar magana ya ce to tun da yau kin zama kurma, bari na zo na tafi, ban ce komai ba. Agogon hannunsa ya kalla ya ce kin ga ma dare ya yi gashi ina son yin wani uzuri a gida. Ki ya yi wa motar ya ce sai da safe, matsawa ne a jikin motar ta ce Allah ya tashe mu lafiya. Amin sarauniyata. Sai da ya bar gurin sannan na shiga gida yana shiga falon ya ce anti, Abba yana ta kiran wayarki ba ta tafiya. Ya ce na ba ku za ku yi waya. Cewar Abdulrazak. Hannu ya sa a aljihu ya ciro wayar sai ya danna lambar abbansu. Yana ɗagawa ya miƙa mata gashi anti. Karɓa ta kara a kunne haɗi da faɗin assalamu alaikum. Amsawa ya yi sannan ya ce dama magana na ɗole fan sirikarki ne. Wace ƙasar zaki ina son in kin faɗa sai mu haɗu a can. Shiru ta alamun nazari yauwa a je Indiya cewar anti. Daga can ɓangaren aka yi dariya. Na rasa me yasa kike son zuwa Indiya cewar Abba. Murmushi ta yi sannan ta ce ai ƙasar ce gwanin burgewa gashi tana da kala-kalan abubuwa to shi kenan. Amarya ta yadda kika ce haka za a yi cewar Abba. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce mu kwana lafiya cewar anti. Miƙa masa wayar ta ce to ya ka gani Indiya ya yi ko? Bai yi ba kuma ba a isa a je a yi wa 'yar talakawa siyayya a wata ƙasa ba cewar mam da tintini ta shigo falon. Wa ya ce miki 'yar talaka ce? Cewar anti. To da 'yar waye? Na faga alama kuna so ku wuce gona da iri ta yaya za ku dinga yin abin da kuke so? Cewar mam. Marmashi anti ta yi. Ai ke ce ba kya so muna saka ki a ciki shine yasa muke yi mu kaɗai. Cikin faɗa da tashin hankali ta ce ai kuwa ba za a siyo kayan nan ba cewar mam. Ka wuce ka tafi ka kwanta dare ya yi cewar anti. Bai ko furta kalma ɗaya ba ya wuce ya tafi. Ita ma antin wucewa ta tafi ɓangarenta ita ma mam tafiya ta yi tana sababi. Yau ba makaranta na yi shiri na tsaf na ce umma bara na je gidan su Ruƙayya to a gaida inna. Ina fita na ga wata mota ta yi fakin sai na tsinci kaina da tsayawa. Yana fitowa a mota na gane shi yana gano ni ya nufi inda na tsaya. Cikin sakin fuska ya ce ƙawas sai ina. Murmushi ne na ce gidansa zani da gaske. Faɗin Mustapha. Gaisa da shi ne na ce bari na je na turo maka ita. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.